Haba masoyina, ya kamata ka duba alƙawarin da kai min kafin mu yi aure. Kar ka manta auren soyayya fa muka yi ba auren kiyayya ba. Kar ka manta da alƙawarin da kai min kafin mu yi aure da kai. Ka tuna Allah fa yana kallon ka. Haba mai ƙaunata ya za a yi kai min haka. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Mutaimaki juna taimako alkhairi ne. Kar ka manta sati ɗaya kai da ni ka sake ni. Ka ji tsoron Allah, miƙiyana za su yi min dariya. Da na aure ki na sake ki a sati ɗaya kin yi min ne? Mai sake auren ba za ka zama mai kima ba. Ko kin manta da na aure ki ban samu abin da nake bukata ba. Dalilin da yasa na sake ki. Kin yaudare ni da abubuwa da dama. Kin cuce ni da abubuwa da dama. Kin sa na yi asarar kuɗi na a banza. Kin sa na kama gurin fati a banza. Mutaimaki juna taimako alkhairi ne. Ki bar ni da asarar da na yi mana. Za ki zo kina gaya min wasu zantuka. Ina so in sanar da ke kada ki sake zuwa ki gaya min zantuka na banza da wofi. Kina tunanin zan zauna da ke? To kada ki sake zuwa inda nake. In a auren farko ba ka san cika buri ba, a aure na biyu. Haba masoyina. Ki nemi masoyinki tun kafin dare ya miki. Taimako alkhairi ne.